karɓi tallafi ikin mini ba na agaji. Yan mata gani nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ikin mini ba na agaji. Gani nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ikin mini ba na agaji. Ka ki saye ba zo karɓi fure na soya ba, yan mata so da ajali ai babu rabi ya agaji. Manufata inda sai da ke zo ya kiki ban ruwan rake. Yan mata na yi so da ke in zan mini garkuwar jiki. Manufata gani nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata so zubin wuya ya far mini har da jijiya. yan mata Na riƙe jiki na kai ƙasa yayi ka da ni. Manufata babu lokaci na yo miki karɓi lokaci. Yan mata na tallafi dan Allah taho da magani. Manufata gani nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata kin biya mata duka ba su ja da ke. yan mata na rasiya dukkin wuce har da abira. Manufata sau da sabira aisha da na sha da mariya. Yan mata su sha da ke kin wuce mai fada da ke. Yan mata gani nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata san ki ya shigan rana ta fita ba za ta zo yan ba. mata Zo mu tsallake ramen maka mu daina ruwa. Manufata gani je da ke ni ke nika so kula da mata. Mata bani agara gulbi na nufa na so na sha ruwan ƙaura. Ni nan tafe, yan mata zo ki san da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata ko da magani zan bar ki faɗar mahassada. yan mata Ni rabo da ke kullum suka so mu warzake. Manufata ba kamar ta duk abuna kun ji yan uba. Yan mata sai kisan da su kullum ta bida suke da je makabarta. Ni nan tafe, yan mata zo kisan da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata gani nan tafe, yan mata zo kisan da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Gani nan tafe, yan mata zo kisan da ni manufata karɓi tallafi ni kin mini ba na agaji. Yan mata